akwai baba Ali da Scorpion da Chief. Da izinin Allah na ba su gidaje. Kuma insha Allah waɗannan gidaje suna hannun alhikima. Da izinin Allah gobe sauran takardu zai kuma nuna musu waɗannan gidaje za su koma hannunsu. Sai kuma wani sako da aka ban bayan akwai wani abokina wanda sunansa injiniya mun tare da girma numfashi. Wai akwai yawa baby nice ya ce ya ba ta 500,000 ta ƙara a shagon da take sai da kayayyaki. To wannan sako ne gina sakantar su girma numfashi ce a bayar, kuma ya ce a tura akawun namba za a tura. To abin da ya sa na faɗi wannan a nan saboda mu taimaka farin ciki mu kuma ƙara yabawa dai da kuma ƙara ƙoƙarin yadda za a yi mu wannan zaman namu ya amfani saboda akwai gwamna, akwai sanata, akwai ɗan majalisa, akwai alaramma, duka mun tare a nan gudun. To baka san wane ne wannan gobe ba, baka san kuma wane ne Allah haɗa ka da shi ba. Zaman ka lafiya da shi shine zai baka damar idan wata ran ka gan shi ka ce wannan ma ɗan gurbin mu ne ko kuma abokin tafiyan mu ne. Aisha ba kan magana ta ma iyakarta kenan. Insha Allah zan yanka wannan kyanka sunan Allah in kuma din kuma a bakina Allah ya bani ikon haɗewa.